A cikin wannan shiri za mu kalli wasu muhimman tambayoyi da al'ummar jihar Kano ke yi dangane da siyasar jihar Kano tun bayan rabuwar jagoran ɗarikar Kwankwasiya, injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso da gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf. Raba garin da ya zo wa al'ummar ƙasar nan da abun mamaki ba iyaka al'ummar jihar Kano ba. Duk da cewa ba sabon abu bane a siyasa raba gari tsakanin mai gida da yaron gida, amma dai wannan ya zo da abun al'ajabi. Musamman tsawon shekarun da suka ɗauka suna tare a matsayin mai gida da ubangidansa. Wani al'amari ya jawo cece-kuce da kuma sanya shakku a zukatan waɗanda ke ƙoƙarin taso da wasu a matsayin wanda za su raina domin zama shugabanni. Ko da yake dai a ɓangare guda ana ganin cewa tsarin tafiyar siyasa ta jagoran ɗariƙar Kwankwasiya injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso kusan na iya haifar da kowace iriyar matsala. Ko da kuwa a ce waye ya ɗauko ya ɗaura a matsayin jagoranci ko kuma kujera gwamna ko kuma wakilci. Me yasa mutane suke ganin hakan? Mutane suna ganin tamkar injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso baya sakarwa waɗanda ya ɗora ko kuma ya ba su dama a tsarin siyasa mara su yi fitsarin su yadda suke so kamar yadda sauran ɓangarori ke yi. Mutane suna ganin dai wannan abu shi ya jawo babban rikici tsakanin jagoran ɗarikar Kwankwasiyan da kuma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf, lamarin da ya sanya dai daga ƙarshe aka yi rabuwar baran-baran kowanne ya kama gabansa. Amma babbar tambayar da mutane suke yi shine zuwa yanzu tsakanin injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso da kuma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf waye ya ci ribar wannan rabuwa, wake da nasara, wake da rinjaye, wake da magoya baya, kuma wane ne zai samu nasara a zaben shekara ta 2027. Bari mu waye. A baya, jagoran ɗarikar Kwankwasiya injiniya da Rabi Musa Kwankwaso ya bayyana cewa za su hukunta gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf da sauran butulawan da suka butulce masa, da ya bayyana cewa sai ma su ganduje sun fi su kyan gani saboda kalar butulcin da suka yi ya fi na su ganduje. Yayin da gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf bayan dawowarsa daga babban tarayya Abuja a makon da suka shuɗe ya mayar da wasu kalamai da ake ganin tamkar martani ne ga jagoran ɗarikar Kwankwasiyar, inda ke cewa su ne 'yan falle ɗaya. Jam'iyyar ta ADC ita ce ta falle ɗaya, domin su ko falle ɗayan ma ba za su yi ba. Wannan kalamai za a iya cewa sun ƙara fito da saɓanin da ke tsakanin su ƙarara da kuma yadda kowa ya ja layi na ƙoƙarin cewa zai aiki tukuru domin tabbatar da nasararsa da kuma ganin bayan ɗan uwansa. Bari mu kai ga amsar tambayoyin. Na farko dai gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ya koma jam'iyyar APC ne saboda wasu dalilai. Cikin dalilan kuma akwai samar da tsaro a jihar Kano. Dalilin na biyu shine tabbatar da daidaito da kuma samar wa jihar Kano ci gaba da gwamnatin tarayya kamar yadda suke gani a gwamnatocin jihohi da suke karkashin inuwar jam'iyyar APC. Sannan abu na uku shine samar da cikakken iko na gudanar da gwamnati a matsayinsa na gwamna, wanda ana ganin bai samu wannan dama a ɗarikar Kwankwasiya ba. Masana ma dai suna kallon wannan shine babban dalili ko kuma musabbabin abin da ya sanya gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ya nemi ya tsaya da kafarsa ta hanyar ɓallewa daga ɗarikar Kwankwasiya ya bar ubangidan nasa injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. To babban abin tambaya a nan shine, shin gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu waɗancan manufofi guda uku ko kuma fiye da haka da ya sanya ya bar jam'iyyar NNPP ko ya bar ɗarikar Kwankwasiya zuwa jam'iyyar APC? Bari mu kalli abubuwan dalla-dalla. Abu na farko dai shine matsalar tsaro a jihar Kano har yanzu kusan za a iya cewa tana nan da can, kama daga matsalar faɗan daba, tsallaka gidaje da kuma wasu daga cikin ƙananan hukumomi na jihar Kano da ake samun kwararowar masu tada ƙayar baya. Wannan kusan za a iya cewa har yanzu ba warware wannan matsalar ba, duk da cewa gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf yana cikin jam'iyya mai mulki da za ta iya taimaka masa wajen warware matsalar tsaro kamar yadda ya ambata. Abu na biyu shine samo da manyan ayyuka daga gwamnatin tarayya zuwa jihar Kano. Zuwa yanzu dai masana da kuma al'ummar gari suna ganin cewa har yanzu babu wani tartibin aiki na biliyoyin nairori da gwamnatin tarayya ta baiwa jihar Kano tun bayan da gwamnan ya koma cikin gwamnatin jam'iyyar APC. Abu na uku wanda ana ganin la'alla shi wannan gwamna shi ta shafa kuma ana iya ganin cewa kamar ya samu, shine samun cikakken iko na gudanar da gwamnati. Wadda a wannan gaba an taɓa tambayar gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ko ya taɓa mai da martani ga tsohon jagoran ɗarikar Kwankwasiya, tsohon jagoransa a ɗarikar Kwankwasiya, cewa shi da yake cewa an ɗauki akushi an kai wasu ganduje, to ba fa akushi aka kai wasu ganduje ba, shi tsakaninsa da ganduje shawara ne kuma abokin aikinsa ne. Shin da gaske ne gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ba zai karɓi umarni daga ganduje ba?
Kusan za a iya cewa amsar hakan ta fito a wata tattaunawa da tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa na riko Dr. Abba Umar Ganduje da kafar yaɗa labarai ta BBC. Inda aka tambaye shi cewa gwamna Abba ya ce shine jagora kuma baya karɓan umarni daga wurinka. Dr. Ganduje ya ba da amsa da take da cike da hikima wanda ke nuna cewa gwamna a matsayinsa na gwamna shine jagora. Kuma jam'iyyar APC ta fito da wannan tsari duk da dai ba kundin tsarin mulkin ƙasa bane, don haka za su yi biyayya gare shi a matsayinsa na gwamna tunda shine jagoran jiha. Za a iya cewa gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu dama ta gudanar da mulki a sake sabanin yadda yake a jam'iyyar NNPP ko kuma a tsarin ɗariƙar Kwankwasiya, saboda yadda ya yi uwa da makarɓi a wajen fitar da 'yan takara da kuma sulhuntawa tsakanin waɗanda aka samu saɓani, wanda idan da a wancan tsarin ne na Kwankwasiya sai dai ya zama ɗan kallo a bashi labari ko kuma a zartar. To, babban ayan tambaya shine, shin wannan abin da gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu zai ba shi damar tsallakewa zaben shekara ta 2027 da barazanar ɗariƙar Kwankwasiya da jagoran nasa na cewa sai ya hukunta su sai sun yi fatali da gwamnatin tasa? Abin duba dai anan shine gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf yana da goyon baya daga jiga-jigan 'yan siyasa a jihar Kano. Tsofaffin gwamnoni kusan guda 2 ko 3 ne a ƙarƙashin sa. Na farko akwai tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekaru, akwai tsohon gwamnan Kano Dr. Abba Umar Ganduje, sannan kuma akwai tsohon mataimakin gwamnan Kano injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gozo, da sauran jiga-jigan 'yan siyasa da suka haɗa da mataimakin shugaban majalisar dattawa da sanatoci da kuma 'yan majalisun jihohi da na tarayya da shugabannin ƙana hukumomi. Shin wannan ya kai a auna gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ke da yawan magoya baya da kuma nasara bayan raba gari tsakaninsa da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya injiniya da Rabi Musa Kwankwaso? A gefe guda kuma injiniya da Rabi Musa Kwankwaso za a iya cewa babu wasu jigajigai masu rike da madafun iko da suke a tsarin ɗariƙar Kwankwasiya a jam'iyyar NDC bayan da ya raba gari da jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar ADC. Zuwa yanzu tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano da Nasiru Yusuf Gawuna da kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano mai murabus a Gwarzo su ne suke tare da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya injiniya da Rabi Musa Kwankwaso. Sai dai ana ganin tsarin ɗariƙar Kwankwasiya tsari ne da bai dogara ga wasu jigajigan 'yan siyasa ba, ya dogara ne ga 'yan dangwale da mata da matasa da za su iya ba da mamaki a ranar zaɓe. Shin a ganin ku tsakanin jagoran ɗariƙar Kwankwasiya injiniya da Rabi Musa Kwankwaso da gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf a yadda ake tafiya a yanzu haka, waye ke da nasara bayan raba gari tsakaninsu? Wake da riba, wake da ƙarfin magoya baya, waye kuke ganin bisa hasashe zai iya samun nasara a zaben shekara ta 2027?